a san mutum ya tsarkake kansa ya rika nuna ni ne wane ni ne kaza, ai ba dan ni ba da ba ai kaza ba, ai ni ne gaskiya ne. Ka guji wannan lafazin, ka bari mutane su faɗa, kuma shi ma ba nema za ka yi su faɗa ba. In an buƙaci sanin hakan, mutane da suke mu'amala da kai in aikin zahiri ne sun fi kowa sani, ai sun fi fahimtar yadda su suke ganin ka. Ko kusan mutum inda mai hankali ne, akwai yadda yake hakika, akwai kuma yadda ake ganin sa. To ne da ake ganin sa ka bar mutane su hukunci akan kai da suke ganin ka. Ayyukanka su za su ba da labarin ya mutane zai kamata su ganka. Naka ka kyautata tsakaninka da Allah a ɓoye, ka kyautata tsakaninka da Allah a bayyane tsakaninka da mutane. In kai wannan, Allah subhanahu wataala shine zai sanya da kaunar taka da sanka da kore tuhuma akan ka. Yanzu ni haka kawai ana zo aka ba da labari wane ne yayi kaza, dinnan wurin mun san shi, ana cewa